بسم الله الرحمن الرحيم شين شرديني اموت حرشي اموت لبا غدا بيو ا لوكاتين قراتون القران كو ذكري هل يشترط تحريك اللسان عند قراءه القران او الاذكار امسا اكن wannan musani ambaton Allah ta'ala shine mafi girman ayyukan musulmi kuma lalle ambaton baya takaituwa akan harshe kadai a akwai zikirin zuci akwai na harshe akwai na gabbai sifar zikirin da yake kasancewa a zuci shine tunani cikin ayoyin Allah da son Allah da girmama Allah da mayar da lamura zuwa ga Allah da tsoron Allah da tawakkali ga Allah da sauransu da sauran ayyukan wato zuci amma zikirin da ake yin sa da harshe shine furta duk abin da duk wani zancen da yake kusantar da bawa zuwa ga Allah kuma mafi kololuwa a cikin nau'ukan zikirin harshe shine fadil la ilaha illallah amma zikirin da ake yin sa da gabbai shine wato aikata duk abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah kamar tsayuwan bawa a cikin sallar sa da ruku'in sa da sujjadan sa da jihadi da kuma bada zakka duk waɗannan nau'ukan ambaton Allah ne kuma lallai zikiri ana yin su ne da harshe kamar karatun alqur'ani wato da zikiri da karatun alqur'ani dole ne a yi su da harshe haka kuma tasbihi da tahmidi da tahlili da zikirorin safiya da maraice da zikirorin barci da lokacin shiga makewayi ban daki da wasu waɗannan daga cikin zikirori lallai babu makawa sai an motsa harshe a lokacin yin su an motsa leɓɓa guda biyu kuma ba za a kidaya mutum a cikin masu ambaton Allah ba sai in har yana motsa harshen sa an tambayi Imamu Malik dangane da mutumin da yake karatu a cikin sallan sa amma baya jiyar da kowa baya jiyar da kansa karatun sa kuma baya motsa harshen sa baya motsa leɓɓan sa sai yake cewa wannan ba karatu bane karatu kam shine wanda aka motsa harshe a lokacin sa laysat hadhihi qira'ah wa innamal qira'atu ma hurrika lahu al-lisan haka aka sake wannan tambayar ga Muhammad bin Salih Uthaymeen ibn Uthaymeen Allah ya masa rahama shin wajibi ne a motsa harshe a lokacin karatun alqur'ani a sallah ko kuma za a iya yin karatun a cikin zuciya sai ya bada amsa da cewa alqira'atu la budda an takuna bil lisan kenan ba makawa in dai karatu ne sai an yi shi da harshe don haka idan mutun yayi karatu a cikin zuciyarsa a karatun sa na sallah a cikin zuciyarsa lallai wannan din bai isar masa ba dole a karatun sa da kuma zikirorin sa sai yayi wato da harshen sa kenan ba makawa sai mutun yayi da harshen sa da kuma leɓɓan sa saboda zikiri zantuttuka ne wanda ba sa tabbatuwa sai idan an motsa harshe da leɓɓa guda biyu wallahu ta'ala a'lam.